Manufa ta tara, sarrafa kwakwale da tauye tunanin 'yan Afirka domin ci gaba da bautar da nahiyar Afirka har abada. Wannan manufa ma ta kasance a cikin rubutaccen tsarin Turawa tun a wancan karni. Kuma wannan bidiyo shine kashi na karshe da za mu kawo muku dangane da wannan zama na Turawan mulkin mallaka. Abin da wannan manufa ta kunsa kuwa shine ku hana su samun nagartaccen ilimi, ku sanya su yi ta yakar junansu, ku tabbatar sun dawwama a matsayin masu dogaro da mu, ku sa 'yan gwagwarmayar su bace na har abada, yayin da yaran su za su taso suna jin labarin mutuwar jarumansu. Ku juya fata da burinsu zuwa tsoro, gwagwarmayar su kuma zuwa shiru, har ma mafarkin yanci ya zamo abin tsoro a gare su. Ku cire sunayen jarumansu daga cikin littattafan makarantunsu. Ku tabbatar mutanen da za su zo a nan gaba ba su samu labarin bajintar 'yan gwagwarmayar su ba, domin idan Afirka ta farka dole tsayuwar duniya za ta canza. Saboda idan Afirka ta tuna da karfin da take da shi a baya, lallai za mu rasa kwarjininmu. Kuma idan ka fatanin Afirka ta zamo mai manufa guda ɗaya ba tare da duba iyakokin ƙasashe ba, lallai babu wata ƙungiya ko tsari da zai iya dakatar da ita. Wannan ba iya labarin baya bane, wannan tsari ne da har yanzu suke kai kuma suke amfani da shi. To amma ta yaya Afirka za ta iya kubucewa daga wannan dogon tarko? Akwai bidiyoyi masu zuwa a nan gaba da za su amsa wannan tambaya, domin tabbatar da cewa irin waɗannan labarai sun je ga kunnuwan kowanne ɗan Afirka. Ku dangwala wannan bidiyo alamar yatsa, ku yada shi zuwa abokanku, sannan ku yi tsokaci da ra'ayoyinku a sashin bayyana ra'ayi da ke ƙasa, ko kuma ku ba mu shawarwari akan bidiyoyin da muke kawo muku daga wannan shafi na ɗan Afirka. Kada ku manta, sunana ɗan Afirka, an haife na Afirka kuma ina alfahari da Afirka.